Da sunan Allah mai murkushe azzalumai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manufar Allah, manufar salihan bayan Allah, Muhammadun Rasulullahi. Kalli, saurari, dubi manufar Al-Aminu Bahashim. Manufar Bahashimi begen manzo Muhammadu. Manufar Bahashimi begen manzo Muhammadu. Manufata tun basmala daga farko har ya hamdala da salati kun abin kula alin sabai biya sila da zuwa Muhammadu manufar Allahu wahidu. Manufar Bahashimi begen manzo Muhammadu. Manufar Al-Aminu Bahashim yabo, soyayya, ƙara narkar da masoya cikin ƙaunar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Birge ni Muhammadu yake, manufar Allah ina take, jama'a ni tambaya nake, a ina amsar kuwai take. Allahu ya faɗi manufar shi guda Muhammadu. Manufar Bahashimi begen manzo Muhammadu. Da an ciccike duka yau ba mashiga garin duka, balle mafita su haɓaka duk na a gare shi dudduka. Allah nake ta so ya ce mini in bi Ahmadu. Manufar Bahashimi begen manzo Muhammadu. Manufar Bahashimi manufata. Shin wai ku me kuke jira ga wanda ilahu ke kira? Da ya ba mai babu jinkira, da salati ya ba shi lahira, balle su duniya ma'aze ta mu ɗau Muhammadu. Wannan ma kamar dai kullum za a sake ta 11 ga watan 12 na shekarar nan da muke ciki a ranar Juma'a insha Allah da misalin karfe 8:30 na dare. Kada dai a manta a lalibi dukkan kasidin Al-Aminu Bahashim a channel ɗinmu na YouTube wato Al-Amin Bahashim Zanguna, sannan a danna mana subscribe, a danna ƙararrawa domin samun sababbin kasidu na Sayyidul Wujudi sallallahu ala man la nabi ba'dahu.